Tantiranci sabon salo, kashi na 8. Sulaisha ta kalli dukkanin 'yan matan ta ɗaga musu hannu, alamar jinjina. Kana ta juya ga Suzette tana murmushin mugunta. Ta ce, lallai yaran nan ba shakka. Ba ku ne kuke cewa za ku yi min raga-raga ba? A'a, ku ne nan kwance kamar matattu, don ɗan wannan abin? Lallai ma kun rena ni. Ta yi maganar tana cizon leɓenta na ƙasa, tare da limshe kyawawan idanuwanta. Inda ko Suzette ke mata kallon dama ke ce kika shirya mana wannan gadar zaren? Juyawa ta gun Suzette tana musu murmushi, tare da yi musu alamar su tafi, tare da cewa Suzette yau za ku ga asalin ƙarfina da kuma ikona. Tana faɗin haka ta yi waje da muƙarrabanta na take mata baya. Fita ta yi harabar gidan ta nemo su samari su biyu, suka ɗauko Suzette suka sa mota. Ta ce wa Firiti ta sallame su, aiko ta kwaso kuɗi masu yawa ta basu. Kana suka shiga mota tare da barin gidan gabaki ɗaya suka nufi masarautar Agadas. Su Sheikh Jalaluddin kuwa bayan sun isa masarautar Agadas tarba ta musamman aka musu, tare da karramawa a gun sarki Zaidul Abidin da kuma iyalansa, inda aka ware musu fat ɗaya daga cikin masarautar aka kai musu komai na more rayuwa wanda za su buƙata. Sai da suka yi wanka suka huta, kana takawa tare da Malam Kafiya suka kirawo kowa domin a yi wa Sheikh Jalaluddin bayanin wannan auren. Shi kuwa yana can yana tunanin yanda zai kwana ɗaki ɗaya da Soban, domin yanzu ko wanka da ƙyar ya kora shi gefen su Momi kana ya yi shi. Fitowarsa kenan kiran abban shi ya shigo wayarsa. Ɗauka ya yi tare da sallama ya kara a kunne. Daga cikin wayar abba ya amsa sallamar, yana faɗin babana ka zo falon mai martaba muna jiran ka. Gawan bainan zuwa zai zo da kai. To shi kenan ba damuwa abba, ya faɗa tare da yanke wayar. Bayan ya shirya cikin shigar shi ta kore yaushe, riga da wando na ɗanyar shadda, sannan ya ɗora alkyabbar sa kai tare da hiraminsa. Ya fito sak Balarabe abin gwanin ban sha'awa. Gaskiya Sheikh Jalaluddin ba ƙaramin kyakkyawa ba ne, masha Allah. Fitowa ya cikin tafiyarsa ta kamala da kuma kamewa. Tafiya yake irin ta ƙaƙƙarfan namiji. Yana fitowa falon Wambai na zuwa, ya fara rangaɗa masa kirari yana koɗa shi. Sheikh Jalaluddin ya ce, ya isa haka bawan Allah, don Allah ka daina bana so. Ni waye da za a riƙa yi min wannan abin? Allah kaɗai ake wa kirari ba wani bawansa ba. Ina fatan ka fahimta. Ya ƙarasa zancen yana mai lumshe idanuwansa, domin ya ƙosa da maganar. Cikin girmamawa Wambai ya ba shi haƙuri, kana suka nufi zuwa falon mai martaba. A kuma daidai wannan lokacin Gimbiya Sulaisha ta sawo kai cikin masarautar. Tana yin fakin dukkaninsu suka fito, su uku gefe uku ma gefe. Sai ya zamana sun sa Gimbiya Sulaisha a tsakiya, kuma sai suka yi ɗan baya kaɗan daga jikinta. Aiko ta fito sak sarauniyarta, taku ta fara yi cikin izza da taƙama irin ta manyan mata masu aji. Fadawa na ganinta suka yi kansu suna baza mata kirari, suna farin cikin dawowarta. Faɗi suke takawar ki lafiya 'yar sarki jikar sarki, uwa ga sarkin gobe Gimbiya Sulaisha. Zuciyar masarautar Agadas ta dawo, sannan ki da dawowa ki gudu sa gudu, maƙiyanki fadawanki tauraruwar sharha. A take ko labarin dawowar Gimbiya Sulaisha ya karaɗa masarautar, na dawowar Gimbiya Sulaisha tun kafin ta shiga ciki. A haka suka raka ta har sashin Gimbiya Habiba. Ko da suka shiga faɗin Gimbiya Habiba ba ta ciki, sai ku yanginta kawai. Suna ganin Sulaisha suka zube suna kwasar gaisuwa, inda take ta amsa musu cikin sakin fuska, domin ita ɗaukar ƙawayenta take musu. San ba ta yi musu wani jin kai irin na 'ya'yan masarauta. Faɗinta ta wuce ita da ƙawayenta, domin ta yi wanka ta huta. Tana shiga ta kira wani bafade, inda ta ce mishi akwai wasu tsagera a bayan motarsu, su sa kurkuku. Aiko kamar jira yake yi ce an gama ran ke daɗe, tare da ficewa daga sashin baki ɗaya, cikin cika umarninta. A falon mai martaba kuwa, duka lahirin ahalin gidan na ciki, daga Gimbiya Habiba har mai babban ɗaki, da kuma Fulani Zuwaira sai Lare matar Galadima, da ƙanin sarki sai shi Galadiman, da kuma waziri sai Jafar. A can gefe kuwa takawa ne tare da Malam Kafiya, gefen su kuwa Sarki Bello Abbas ne tare da mai martaba Zaidul Abidin, da kuma Alhaji Abdurrahman Kafiya. A haka Sheikh Jalaluddin ya shigo falon ya same su, Sauban na biye da shi a baya. Wuri suka samu kusa da Jafar suka zauna suna kwasar gaisuwa, domin Jafar da Sheikh za su iya zuwa sa'annin juna.
Amsa musu gaisuwan suka yi cikin mutuntawa da kuma karramawa, inda Galadima ke faɗin masha Allah, wannan shine sirikin nawa, ya faɗa yana nuna soban da ya sha manyan kaya. Murmushi takawa ya ce a ƙaninsa ne, ga dai sirikin naka can Sheikh Jalaluddin. A nan take wata muguwar faɗuwar gaba Sheikh ya ji, wanda sai da ya dafa setin zuciyar shi, yana mai ci gaba da ambaton Allah a bakin shi, kamar yadda ya saba. Muryar Galadima ce ta daki kunnen shi yana faɗin, masha Allah wa tabarakallah, taso nan yaro na, taso mu ƙara ganinka. Taso Jalaluddin, cewar Malam Kafiya. A haka Sheikh Jalaluddin ya taso, jikin shi duka saɓule, ya zo gun Galadima ya rusuna, shi ko rungumo shi ya duka jikin shi, yana jin daɗin ganin wannan cikakken mutumin a matsayin sirikinsu. Mai martaba Zaidul Abidin ma haka yake a wurin shi, domin sai murmushi yake yana yi wa Allah godiya da ya azurta tilon 'yar shi da wannan santalelan saurayin mai kamala da kuma haiba. Suna a haka labarin dawowar Gimbiya Sulaisha ya zo musa bakin jakadiya, cikin farin cikin da ya kasa ɓoyewa a fuskar mai martaba yake faɗin alhamdulillah alhamdulillah, je ki zo da ita, ki ce ta zo in ji ni ina neman ta, an gama ran kai daɗe sarki mai adalci. Jakadiya na fita wata kyakkyawar tsohuwa na shigowa, daga ganinta ka san cikakkiyar buzuwa ce. Sallama ta tana faɗin ko ba a gayyace mu ba gashi mun zo, me ake kullawa ne a nan ba a gaya min ba iye? A'a ba komai fayalle, magana ce za mu yi akan auren Sulaisha, cewar Galadima yana roƙo hannun mahaifiyar tashi tare da zaunar da ita. A to ina na sani, ko wani munafurcin ne, amma fa bari ku ji in gaya muku, duk inda kuka kai min jika ta karatu ku dawo da ita, domin na gaji da wannan yawon, sannan kuma duk wanda za ku aura mata shi sai ya zo na gan shi tukunna, idan na aminta da tarbiyyarsa sannan na ba shi ita, domin ba na son zaɓen tumun dare yauwa. Shiru kowa ya yi a wurin yana sauraron zantukan Yalle, domin duk abin da ake yi bata sani ba. Batan Sulaisha da dawowarta, don sarki ya hana kowa ya gaya mata wani abu idan ya faru a masarautar saboda gudun fitinarta, kuma idan ka faɗa to hukunci za a yi ma mai tsananin gaske. To ai ta dawo Yalle, yanzu za ki ganta shigowarta kenan ma masarautar. Galadima ya faɗa da sauri gudun karta ce sun hana jikar ta ganinta. Aiko ta washe baki tana faɗin ato, masha Allah yanzu na ji zance. To kuma ga mijin nata nan Yalle, ki huta da yi wa mutane ƙorafi. Jafar ya faɗa yana nuna mata Sheikh Jalal yana murmushi. Kai haba wannan shine angon namu? Kai tubarkalla masha Allah, aiko abu yayi kyau sosai. Kai ɗan jikalla ba gaisuwa, zo na gwada ƙwarinka na ji, domin mu ba ma son lusarin namiji, in garman namiji muke so mai cikar zati. Ta faɗa tana riƙo hannun Sheikh Jalal, inda kowa a ɗakin ya sa dariya, amma banda su o'o. Larai ko wata muguwar harara take banka wa Jafar, ji take kamar ta shaƙo shi, domin tun ɗazu ta cika ta yi fam, jira kawai take ta fashe. Su Fulani Zuwaira kuwa zaune kawai suke, ba yabo ba fallasa. Ko da jakadiya ta je kiran Sulaisha, fitowarta kenan daga wanka, tana cikin shiryawa jakadiya ta isar mata da saƙon mai martaba. Baki ta turo gaba domin san ba ta son zuwa, gashi kuma gabanta sai faɗuwa yake. Shiryawa ta cikin wata 'yar iskar rigarta kamar ko da yaushe. 'Yar ƙaramar riga ce ta sa wadda ba za ta wuce gwiwarta ba. Rigar ta yi mata bala'in kyau, domin duk ta fitar da siffar jikinta. Nonuwanta kamar su tsokala idon mai kallon su, saboda ko rigar nono ba ta sa ba. Rigar ta bi jikinta sosai, har kan nonuwanta kana iya gani sun yi wani tsaye-ƙyam. Ƙugunta kuwa da yake baje ko tafiya take yi kamar za su faɗo. Alkyabbarta kawai ta ɗora a kai, don ba abin da ta shafa wa kyakkyawar fuskarta, hakan bai hana kyawun ta bayyana ba. Turaruka ta feshe jikinta masu sanyin ƙamshi, kana ta fito jakadiya na take mata baya, tana rangaɗa mata kirari. Duk inda suka wurga sai bayi da barori sun zube suna kwasar gaisuwa, a haka har suka shiga faɗin mai martaba har falansa. Jakadiya ta fara shiga tana sanar da shigowar Gimbiyar, kana ita ma ta sa kai a falon. Sallama ɗauke a bakinta cikin zazzaƙar muryarta, wanda ya yi sanadiyar bugawar zuciyar Sheikh Jalaluddin da ƙarfin gaske, kamar ta fasa ƙirjinsa ta fito, saboda tsananin bugawa da take yi. Addu'a ya ci gaba da yi a ransa, yana tunanin me yake haddasa masa wannan mummunan faɗuwar gaban. A duk lokacin da ya ji wannan muryar da ya kasa tantance ko ta wace ce. Ita ma Sulaisha hakan ce ta faru da ita,
domin wani mugun tsalle zuciyarta ke yi fiye da yadda take yi a baya. Aminu alaikum salam Galadima da Waziri suka amsa a tare suna kallon Gimbiya Sulaisha yayin da mai martaba yake murmushi amma bai ce komai ba. Ita ko tana shigowa ta wurin Gimbiya Habiba da ke sunkuye da kanta tun ɗazu tana jin abin da ake yi, amma ko ɗagowa ba ta yi ba saboda kawaici. Ita ko tana zuwa ta danna ƙafafuwanta tare da rungumo ta duka a jikinta, tana faɗin I miss you so much ummina. Ta faɗa tare da sakin kukan shagwaɓa, wanda ya sa duka mazan ɗagowa suka kalle ta, amma banda Sheikh Jalal. Ita ko Gimbiya Habiba duk kunya ta ishe ta, saboda ita ɗin jinin Fulani ce. Cikin dakiya ta ce ke ba na son shashancin banza, ba ki ga mutane ba za ki gaishe da su ba. Ta ƙarasa zancen tana ɗago ta daga jikinta. Ita ko baki ta turo gaba kana ta juyo gun mai martaba, tana faɗin ka ganta ko abbana. Ta faɗa tana faɗawa jikin shi, rungume ta yana murmushi, cikin farin ciki yake shafa bayanta alamar rarrashi. Dariya ta jan ɗauka duka ɗakin ana faɗin to fa 'yan rigimar mai martaba ta dawo, cewar Waziri. Su masu Sauban da Jafar dariyar suke yi, yayin da Sauban ke faɗin tabɗijan akwai aiki a gaba, lallai akwai kallo a gidansu tsakanin Yashik da wannan sangartacciyar. Duka cikin zuciyar shi yake wannan zantukan. Ɗagowa Sulaisha ta yi jin ana mata dariya, don ita san bata kula da mutanen da ke wurin ba, hankalinta na gun iyayenta. Kunya ta ji ganin falon cike da mutane, ai sai ta ɓoye jikin abbanta. Tashi mana ki gaida mutane mamana, kin ji ko baki gansu bane? Mai martaba ya faɗa yana ɗago ta. Tashi ta zauna daidai, kana ta fara gaisar da mutanen da ke wurin cikin girmamawa. Amsa mata kowa ya cikin sakin fuska, masu tsokanar tana yi, masu saka mata albarka na yi, musamman Alhaji Abdurrahman Kafiya. Ba ƙaramin burge shi ta ba, tunda ya ganta ya ji ta shiga ran shi, yana mai jin farin cikin zamanta surka a gare shi. To hakan ce ta kasance har wurin Malam Kafiya da kuma Sauban. Su ko matan Abba sun amsa mata ba yabo ba fallasa, yayin da Lare ta washe baki tana mai yi mata maraba. Ita dai kawai kallon su take yi domin dukkaninsu ta san ba sa ƙaunarta. Albarkar mahaifinta kawai ke sa tana raga musu.